nauyi cikin baki na kusa wannan waka na haba hashiya ina nan ga neman babban gidan radio da Hausa sun samu nasu kaso in Niger nan cikin Ajami shi ne nake nan nema kuma ba da haka izo Ajami Ajami ya kira ni ya ce min ina son mu samu wannan gidan radio mu sa Sunday Pontra mu samu wannan babban gidan radio shine ke gabata sowa za mu kama shi yau kare 8 na dare zuwa kare 10 ba mu samu shagalin mu nan bakin gida kan da mu sha bazara mu shige gida ko ba haka ba hajiya ya dai sha ko shi da bakin ja ustaz yaro na bugawa ja ustaz mai gida arawa bismillah ga muna da sha'idin iyali na muna da sha'idin iyali gidan radio an samu ina zama bismillah zamana ya ne da wani asabar da wallahi da azo kai ba ka sauraron gidan radio ga babban gidan radio da an samu na Ajami yau ustaz ke gabata shi na Hausa ja ustaz shi ke gabata Hausa sun samu gidan radio na babban gidan na Ajami kai markedi kare 8 na dare kashe zuwa kare 10 kare 8 na dare ka koma gida kamata kai ma ka lalabo wannan abu daidai da lokacin da kowa ya sauko da aiki wala sai da mun gashi kaga mu Hausa ba hasada gwani na kuna ba su goyen baya bisa da abu ai ni zo duka san faɗa ba ya kam inda ga fikima da na rubuta maka ko shi picture cikin gida da na rubuta ma lambar da zaka zo ka same shi faɗa min lamba Sunday Pontra Sunday ba faranshe ne gaji faɗa min da Hausa faɗa maka kai kala cikin garin gida kwado ba ka yin turanci kamar da zan faɗa maka saurara ka zo kai turan bika kamo wani gidan radio ne ba shi ba faɗa min 102.3 iya ka samu gidan radio wani da wala yau usal wani shugaba ta sanan a jami'a yallai na suna can kawai sai dai sauraron na gwara da jude da ba abin ga ba gidan radio ana kira sauraron wannan ba ruwan ka sauraron wata tele wani iskanci ko ka dai wani shitan dai ka zamna ka san soyayya har da shararren mawaƙin nan ne da shahabi Umar har da shi a shika rakba mu da cikin gidan radio ba ki sha'iya da iyali ba ya launa kawai in ka zo sahara ka kai ta yi shi ke ga kawai ka bar mu ina ta da go kawai ka tafi ka shi ka aure zan hada ma iyali na to ba wata matsala zan hada ma iyali wale mu Hausa ba mu da bakin Allah kai sai Allah kai to an jama da ya hasha adam shi na yiwa gidan radio ga wallahi zamu na sha'antu sosai ya kamata kowa garin gashi zan kama shi wallahi dan Mustafa Zakari alias Bagwari an goddan yayi nan dab da akwati rediyon shi da take sauraro wannan shirin namu na zaman tare so nika in fita in je in sanar da abokaina duk gaba ɗaya su na cikin komikin Ajami don su kama gidan radio yanzu ustazu na Ajami don su kama gidan radio ki rike hakan ga ki rike kima ki ci gaba da saurare zan ta in sanar da su saurare gidan bugaye ja ustaz mai gida adarawa ja ustaz mai dakata lafiya daga wajen aiki nake ko huta ban baka ba ko ka fita daga wajen aiki dan in ka buda zaka shige ka ruhi to yau kuma me ka zo mun da shi kuma kai kullun sarkin labari albishirinka goro baka da labarin Ajami labarin me yake da shi Ajami gidan radio na Ajami da Hausa sun samu nasu babban kaso baka da labarin gidan radio a tarjibi da ko da ka manta an samu ci gaba na Ajami an samu ci gaba sabon gidan aka bude sati wanda ya gabata aka bude sabon gidan ya ba da zafafan labaru na rayuwa ya ustaz da ya koma Ajami baka da labari muna bin da labari yanzu in ka shiga cikin gida ya kamata in zaka kamo watan tasha ta gidan radio to wani hanzari ba gudu ba wani lambobi zan san kamo na gidan radio lambobin da zaka sa Sunday Pontra san a ga mu da Hausa ne zanga ka san ku kula cikin gari ka ba san ba ai ka kure na mutane ya ustaz Bahaushe ne kuma yana idan Hausawa ne ba ruwan shi da gwara kana da gaskiya to ka gani kenan dan Hausa mu su faru yanzu ban bane kika shiga ciki ka zo kai zaman ka saboda in ka ta doka big za ka kai zaman ka bari in baka ka rike da kanka Sunday ɗai za ka kamun gidan radio na Ajami 200.3 haka take zan kamo gidan radio ya ustaz to wani azar to da kare nawa ake shirin lokacin kare 8 zuwa kare 10 na dare kare 8 kaci muna kare 7 je kaji kana gudu sosai wala shi sai sauran kai ga kamar iyali da ka buɗe She knew the Michael.